Bayani akan cutar amosani da yadda ake maganinta. Amosanin kai, baki ko na ido ga mace ko namiji. Amosani na nufin lokacin da mutum ke jin kaikayi cikin kansa. Idan ya sosa sai ya ji daɗi, sannan ya ga farin gari ko ƙura na fitowa daga cikin fatar kai. Wannan shi ake kira da amosanin kai. Wasu likitocin zamani suna cewa amosani ba cuta ba ce, halitta ce kawai ta fata. Don haka babu buƙatar magani. Amma a mahangar musulunci da maganin gargajiya, amosani cuta ce. Domin ba kowa ke da ita ba, kuma tana haifar da matsaloli da yawa idan ba a magance ta ba. Illolin amosanin kai. Amosani na iya sauka ya ratsa har zuwa idanu, ya haddasa ƙaiƙayi, ja da raunata gani. Idan ya yi tsanani zai iya kai mutum ga makancewa, wato rashin gani. Allah ya kiyaye. Amosani na iya shiga cikin baki da tsakanin haƙora, ya jawo ciwon haƙora, zubar jini yayin brush, warin baki mai tsanani, zubar haƙora ko rashin iya tauna abu mai tauri. Mutum kan yi warin baki sosai har mutane su guje shi, alhali shi bai san matsalar ba, wanda wannan matsalar ta jawo rushewar aure da dama. Ga mace, amosani na iya sauka daga kai ya shiga farji, ya haddasa wari mai tsanani a ɗauka infection, alhali amosani ne. Amosani kan shiga gaɓoɓin jiki, a ɗauka sanyin ƙashi ne ko ciwon gaɓoɓi. Zai iya shafar al'auran namiji, ya raunata zakari, a ɗauka ciwon sanyi ne. Ga mace kuma yana rage sha'awa, a yi maganin infection babu waraka. Alamomin amosani su ne kamar haka: ƙaiƙayi a kai, zubar gashi ko rashin kyansa, ƙaiƙayin ido, ciwon haƙora, warin baki ko zubar jini yayin brush, zubar farin ƙura daga kai. Abubuwan da ake buƙata don magani ga sunan guda 10. Sabulun salo na asali, kaltufa mai hoton apple guda 1, man hulba ɗan misira guda 4, garin kanunfari cokali 3, garin asalin gawayin hausa na asalin itace, zuma tsantsa cokali 5, garin asalin kwai a daka shi gari, man kanunfari ɗan misira guda 1, ruwan zamzam da kwallin ismudi. Maganin amosanin kai na namiji: a aske kai gaba ɗaya, a yi wanka da ruwan ɗumi da sabulun salo, bayan ya bushe a shafa kaltuffa, shi ma bayan ya bushe a shafa man hulba. A riƙa yin haka safe da yamma har sai sabon gashi ya fito. Insha Allahu amosanin kai zai bushe. Maganin amosanin kai ga mata: a tsefe kai, a wanke da sabulun salo da ruwan ɗumi, bayan ya bushe a shafa man hulba kai tsaye a fatan kai, ba gashi kawai ba. Idan an yi kitso, a riƙa shafawa har cikin kurmin kitso. A yi haka tsawon sati 2. Insha Allahu amosanin kai zai tafi. Haɗin maganin amosanin baki: garin kanunfari cokali 3, zuma cokali 5, garin baƙin gawayin hausa, garin busasshen kwai cokali 2, man kanunfari ɗan misira guda 2.